Asali mace tana zuwa gida ne wanka musamman haihuwar fari saboda kulawa namiji ba zai iya wannan kulawar ba. Bai iya kulawa ba. Akwai abubuwan da ake bukata domin har jikinta ya dawo. Saboda halitta ce ta zauna a jikinta har wata 9. Bayan kuma halittar nan ta fita. To ita kuma a jikinta waɗansu abubuwa sun canza. Ana kokarin ya zamanto kamar ayi biki. Shi ne abin da ake bahaushe yake kira biki. Biki shine kokarin a dawo da abu yanda yake. Ya zamanto jikinta ya dawo. Ɗaya kenan dalilin zuwa gida kenan. Dalili na biyu shine namiji da yake ganin ga matarsa tana gida. Wataƙila halittarta ta ƙara kyau, ta kyautata bayan ta haihu. Wani lokaci ba zai iya mallakar kansa ba, zai iya neman ta. To kuma wannan zai iya cutar da ita. Dalilin da ya sa wani lokaci ake ɗauke ta kenan a yi nesa da ita sai a yi mata wannan, shi kuma ya jure ya haƙura. Abu na uku abin da ya sa ake zuwa gida wannan sabunta karsashin soyayya ne. Abin da ake nufi da karsashin soyayya saboda kaga wannan kwanakin da zai zamanto baya ganinta sai fara ɗokinta, sai fara mararinta. Shi yasa so wato wanda ba mu irin al'adar mu kamar turawa wanda ba musulmi ba, akwai wani abu da suke kira separation. Ba kama gaban ki ne ma kama gaban, saboda in aka dan kwana biyu ba a ganin juna sai kuma dawo da mararin juna. Yawwa to sai a dawo. To wannan za ga cewa kafin ta dawo sai ga cewa mutum ya fara mararinta, ya fara kwaɗayinta, kuma sai ya san muhimmancin ashe zama da ita ya fi zama shi kadai. Ba kawai ya ringa cewa ni zan iya komawa yadda nake da ba. Wannan na magana duk haihuwar fari. Na magana haihuwar fari ne a ciki. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.